School Productions. Kauna da so suna a tare kamar ciki da cibi ne, kalubale ga mai nasara har abadan ba sa rabuwa. Salam wauta in kika bar ni zan sha wuya, jini na kin ji kan wahata, sai da ke na biyo rahate ba zan jira na bi hanya ba. Na shiga soyayyar ka ita ce kan gaba, ayya rai ka sanar da su a gare ni kai ne ja gaba. sanar da su Sabida kai nake ta rayuwa babar gaba. ni ma haka ne, Randa babu kai to duniyar gaba ta zauna ba. ni ma haka ne. Girma wuya ba za na manta alkhairin ka ba. Imana Nasarata soyayya a dake, burina kar da ka tsallake. kin gani dai ina haɗa kai da ke. Alkawari da ke Na yaba a da ke. haka ne rayuwa.